ashe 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 to tunani na ke kai na karba har mutuwata mafarki zai zama gaske ashe nasara ta ke na rubuta tunani na kai na karba har mutuwata mafarki zai zama gaske ashe nasara ta kai na rubuta ashe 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 to cikin bacci na yi gabo yana zucina ina farkawa sai na jirai ya nemo kuna kalaman kauna su aka min irin kundina kamar ke ce kya yarda da ni akan kin ce zaki yi da ni zai kore ji so a zuciya idan zan faɗa muku sunan tamaniya soyayya ciki na yi dace a gaskiya na samu zaɓin Allah ba ni shan wuya a masoyin ki ni ne kwari in same ki na cika buri ki ce ni ne mani in kare cikin dubai ni na yi haɗewa da jituwar da babu rabewa ga hadarin da ya yi tasowa tashi ruwansa bai ki zuba yarda da ni ina yi miki nuni na yi marama ina yi maka nuni hagu da dama na zan miki tsani dai dan marazo ka zan mini tsani jinin jiki ya samu ma'auni wadda ido ba za ya gani ba idaniya na samu bayani dadi ya sa ba zan ki zuba ba yaƙi a soyayya na shirya taho mu buga ɗan mata ɗan mata a'a ɗan mata yaƙi a soyayya na shirya taho mu buga ɗan gata ɗan gayu ɗan gata Hikin ka ɗauki biya ni kuma za na ɗau bashi ba za na motsa ba in dai za ki harbo shi zan sanya ƙirji na ba tsoro in tarbe shi cikin zuciyata ainihin ne masauki shi kin yi nasara a cikin yakin ki ɗauke shi kin zamto sarauni duk mata ke ce da tun daga manufata yaƙi a soyayya na shirya taho mu buga ɗan mata ɗan mata ɗan mata yaƙi a soyayya na shirya taho mu buga ɗan gata ɗan gayu ɗan gata hikin ka ɗauki biya ni kuma za na ɗau bashi ba za na motsa ba in dai za ki harbo shi zan sanya ƙirji na ba tsoro in tarbe shi cikin zuciyata ainihin ne masauki shi kin yi nasara a cikin yakin ki ɗauke shi kin zamto sarauni duk mata ke ce da tun daga manufata Nice one. I think we are. Look at the beauty in my.